aiki idan kai shiga ga makomai ni ma ina da matar so nake kuma in yi mai mai ka aure wace kake so barista dannin juna ce ka sha amai dangin kana ta murena ta bangaren mama da baba mun zama daura auren barista dan juna ta murna Aisha ta zama murya mun zo da murna mun ce marhaba dan ju yayi aure shi da Aisha sun zama tagwaye dan uwa da murna na ga abokai har da gawa sarki ta cikin gidan ku ba ta waye tsakanin ango da amarya mutum ba zai sani ba mun zama daura auren barista dan juna ta murna Aisha ta zama murya mun zo da murna mun ce marhaba mun je mu dauren aure a tangaran shehu na Barno an yi ruwa na manya su masina da karawar su